domin samun sababbin komedinmu na ɗan mama ku tafi YouTube channel ɗinmu. Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa ta yadda da zarar mun ɗaura za ku kalla. Ɗan mama comedian naku ne. Mun gode. Ka Ibrahim, mazan shiga ka ɗauko kwamfutar na a ɗaki. Yauwa sannu na gode kaji. Bari ke kuma baka je ka yi karatu. A tashi a ji maza a je ka yi karatu sosai. Ina jiyowa daga nan da Allah. Wai ɗan ruwa ma ruwan da za ka kama fitsari kai ga wani can ya ajiye. Salamu alaikum. Malam lafiya. Arama dan Allah dan annabi kai mun kan wallahi fitsari nake ji ya matsaye ni. Wallahi kaga ruwan nan yau kwana 3 ina ririta shi. Dan arama din kadan kawai kama ruwan ni dan kadan ne. Wahalar ruwa muke a unguwan nan. Ya guri arama kama ruwa ko zan yi ga maka da shi. To gashi nan a lallaba. Yauwa insha Allah. A lallaba fa. Salamu alaikum. Arama alhamdulillah. Kaga har na kama ruwan nan wallahi. Na gode. Kaga na ba arama na kamar baka yi amfani da ruwan bane. Wallahi arama da yake ka ce min kana buƙatar ruwan shine yasa ni kuma da naje madadin ne maka asara da zubar da shi. Naje bacin na gama yin fitsarin kawai sai na tsoma ta a ciki. Ka tsoma ne? Kawai na tsoma. Domin samun sababbin komedinmu na ɗan mama ku tafi YouTube channel ɗinmu. Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa ta yadda da zarar mun ɗaura za ku kalla. Ɗan mama comedian naku ne. Mun gode.